da kai nake mai kallo ka daure ka kalli wannan interview har zuwa ƙarshen ta, sannan ka daure kai mana subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa. Ranka ya daɗe, ko mai za ka ce dangance da matsalar tsaron da wannan jiha taka take ciki? Saboda mutane suna kuka akan matsalar tsaro, muna so su fahimci daga ina wannan matsala take. Na ga wani ma daga kudu ya rubutu wanda bai ma taɓa zuwa Zamfara ba, so mutane ba za su fahimta ba. Ya za a ce yau sarki mai daraja ta ɗaya ko shugaban sarakunan jihar Zamfara a ce bai da motar shiga? Ta yaya kake son ya yi? Kenan kana son ka ce man saboda ba su da motocin shiga kyawawa shi ne yasa? Sannan kuma sarakunan nan ko mun so ko mun ki, duk yadda za mu yi harkar tsaro sai mun yi unhwani da su domin kawo ƙarshen wannan matsala. To, amma ranka ya daɗe, ko me dalilin cewa har sai an sa sarakuna wajen gyaran jihar Zamfara? Mutanen masu ta'addanci nan suna ƙarƙashin sarakuna ne. To, ranka ya daɗe, ko me dalilin ka na cewa suna ƙarƙashin sarakuna? Yawancinsu a local government da sauran emirates suke, sannan kuma uwayen yawanci 'yan ta'addan nan sarakunan nan sun san su, kuma wasu sarakunan nan ana jin maganar su. To, amma dai ranka ya daɗe, kuma mun samu labarin cewa kuna kiran su mitin. Ba su zuwa. Wow, to ranka ya daɗe, na fahimce ka, kuma amsar da ka bani ta fahimci mai hankali. Ka bar ni haka nan, wannan interview ta farko ce, sai na dawo ta biyu. Na gode. Likey